Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda yake da haƙuri irin Allah. Ya ce suna jingina masa ɗa, ya ce baya so, ya ce kuma magana ce mai tsanani mai girma. Suna masa amma duk da yana ba su abinci suna ci, yana ba su ruwa suna sha. Inda ba don haƙuri na Allah ba, a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, su haifi 'ya'ya su ci gaba daga inda su suka tsaya, a gina gidajen ibada, a je ana ci gaba da bayyana cewa Allah yana da ɗa, kuma Allah ya ci gaba da azurta su. Ya ce la ahada asbaru ala adan yasma'uhu min Allah. Ba wanda yake da haƙuri yana ji ana faɗar abin da ke cutarwa kuma abin da baya so, amma ya haƙura ya ci gaba da mu'amala da kai na harkar duniya, ya baka arziki, ya baka jin daɗi, ya baka kayan more rayuwa kamar Allah madaukakin sarki. To Allah kuma ya kore wa kansa haihuwa ta ko ta wani bangare. Sai Allah ya kore ta bangaren nas, ya ce kul huwallahu ahad, shi Allah ɗaya ne. Allahu samad, Allah shi ne wanda alladhi tasmudu ilayhi al-khalaiqu bi hawaijiha, wanda kowa ke neman sa, shi baya neman kowa. Kowa ke bukata a wurinsa, shi baya bukatar komai a wurin kowa. Lam yalid, shi bai haifi kowa ba, walam yulad, kuma ba a haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad. To Allah madaukakin sarki kaga ta fuskar nassi kenan, sannan ta fuskar hankali Allah ya nuna wa mutane a matakai 4 ta yadda za su iya nisantar da Allah ga barin cewa a ce Allah ya haihu. Fuska ta farko ita ce ku ɗan adam da dabbobi da aljanu da sauran halittu kamar tsirrai, kuna haihuwa saboda kuna bukatar haihuwa ne. Idan baka haihu ba bayan ka aure, damuwa za ka yi ta yi. Idan mace bata haihu ba, damuwa za ta yi ta yi saboda tana bukata. Ba wani ɗan adam face yana da bukata, bai koshi ba, bai wadatu ba ga barin ɗan adam ɗan uwa, ai ɗan adam daga jikinsa ya zo ya taimake shi. Duk wanda zai taimake ka a duniya bai kai ɗanka na cikin ka ba. Shi yasa kake bukata. Shi yasa har annabawa za ka suna kuka, suna addu'a, suna roƙon Allah. Annabi Zakariya yana ce rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Allah ina bukata, kasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ra'su shayba, ga kurkura ta feso, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah badan fidda rai ba daga samu karbuwa daga karbar addu'arka, addu'ata daga gare ka.